mu je zuwa farin sarki Kwankwaso an gugurin Salamatu dan Musa kai wa makiyarata kashe gaban magautan nan dan ba za su kara bacci ba uwar rago ake yi wajaje ni na ba su yaye ba sakon mai kanan Kwankwasin ya Abdullahi Tarauni Honorable Abdullahi mai kanan Ismani aiko ana zato giwa ya girma razanin kura ai dole ne bikin yar gata a sha gudunmawar gara Kwankwason mu canza kara ne Allah ya yadda ya cara masu arzikin shanu ku sani dole za su sha madara wallahi ko su ga ya kone ba a hada da kanwa ba muna gidan ka jagora inu a mai rufi akwai daɗi Rabi Musa Kwankwasa ai kai wa makiya faɗi zuciya ta jagoran mun san bata zamo kazama ba bata zamo kazama ba ka sa gaban ka inda kake so Kwankwasa mun biyo baya gwanin shiri gwanin iya yaki zani hakan gyaɗa ɗanya raskwana uwan lissafi ka girma mai bakar kwanya magana ake ta siyasa kai ne gaban su ba wani ba mai hanzari da zumba baba ashe kwarjin kai nisa wallahi goruba ta gagar taunar